kuma sai su fi godo su Sonde Hadi Igo Batora Abba Ibrahim Nganda Usman Hassan Janvier Abba Ibrahim Nyame Argurja Nganda Usman Hassan Janvier Tilbe Argurja kamera mai baka doki shi baka kudi kadari shekara ne ya ba kudi kadari mai banda mai banda Yadin ina godiya ga kada ina godiya haka Alhaji Anas Kambe Sukun DG Agence Al-Diafa masu kula da harkokin haji da umra domin gaisuwa da fata alheri. Alhaji Anas yana nan ɗazuma na yi magana da shi, saboda haka in kana da mutane da kake son su je su yi aikin ibada a ƙasa mai tsarki ko umara ko haji, to kawai ka zabura Hadi. To Abba Ibrahim Usman Hassan Janvier haka ini da charga Abdurrahman Usman to ANP Difa dubin gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka, l'ancienne cellule de communication de la présidence. To yanzu mu dawo nan hili tsakanin Abba Ibrahim na mai damara ruwan goro da Usman Hassan Janvier Tilaberi mai damara tsanwa ga sunan sun duka. Kokowa ce tsakanin dogo da gajere, kokowa ce mai wuya sha'ani, sai an yi hatarar takazantsan. Abba est capable de tout. Wallahi to Nyame Tilaberi haka ne kokowa ce tsakanin Yamai da Tilaberi. Idan sun kare akwai sauran kokowa guda 4 da za a yi safe yau. Tibano Guja ta shigo banda godiya ga karshen wata garin mata suna zaune finalo mo subano subuguru wai don final insha Allah akwai anan sule nake haka ne gobe da sahe karhe gobe da sahe da Allah yarda za a yi final. wallahi kana bar mai yara kana saurara ko suna saurare a saurara maka da La ilaha illallah dama da gaya muku Abba est capable de tout. Mugun yaro ne Abba, wallahi duk nauyin Usman duk tsawon Usman sai da Abba ya cira shi ya buga ga kasa. na Nyame ya kada Usman Hassan na Tilaberi a 1 minute 50 secondes.